Allah kare ka kana kishi in Naija matasan Naija kowa ya shaida na rinka Allah babban yaya ina kishin mu matasan Naija a duka kowa ya shaida in kaji kowa ya shaida makiyin ka ce sai wanda baya tsoron Allah na rantse kai babban yaya baka abokin fada kai ne mutumin na Allah na mutanen ka tsore fi shaida Allah babban yaya kai ne bet a da na in Naija